Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ya Muhammad sal ka roke ni. Duk wanda ya samu irin wannan dama bai kamata a rabu da ni ba tare da an roke ni ba, saboda ni mai bayarwa. Roke ni in baka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala ga annabinsa. Ka roke ni ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine malamai suke cewa in ka lura da yadda sunna ta karantar ana son ƙarshen abu a gabatar da addu'a. Shi yasa a sallah aka fi so ka yi addu'ar ka kafin ka yi sallama, domin da zaran ka yi sallama ka gama sallah. Amma kafin ka yi sallama to ka yi addu'a, saboda ƙarshen ganawarka da Allah subhanahu wa ta'ala ke. An taho ƙarshen ganawar Allah da manzo, sai Allah maɗaukaki ya ce ya Muhammad ka roki bukatarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta biyu ya ce Allah madaukaki da kansa ya ce to bari in koya maka addu'ar da tafi dacewa. Allah da kansa ya koyar ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'an. Ka rika cewa Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa iza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun. Kuma bai tsaya haka ba, ka rika cewa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Kaga Allah da kansa ya koyar da addu'an nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka gane muhimmancin wannan addu'a. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka koyi addu'an nan ka rika yi. Yana faɗa Allah manzon Allah yayi wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati, ya Allah ina roƙonka ka bani damar aikata alkhairi, domin wallahi alkhairi da kake gani sai Allah ya baka iko. Baka iyawa sai da ikon Allah. Amma zuciyar tana so, za ka yi ta cewa ina ma ina da kaza in yi kaza har ka mutu baka yi ba, saboda Allah bai baka dama ba. Sai Allah ya baka dama kamar kafin zaka iya aikata wani alkhairi, to ka roki Allah ya baka wannan dama. As'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati, Allah ina roƙonka ka bani mummunan aiki, domin idan Allah bai ga dama ba baka iya bari. Idan mutum yana aikata wani abu mara kyau ya rike wannan addu'a, ana fatan Allah zai raba shi da shi, saboda addu'an Allah da kansa ya koyar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ina roƙonka aikata alkhairi da barin munanan ayyuka, wa hubbal masakini da son talakawa, wa an tagfira li wa tarhamani ka gafarta min, ina roƙonka ka yi min rahama. Wa iza aradta fitnata qaumi, idan kayi nufin zaka jefa fitina ga wata jama'a, ina roƙonka ya Allah fatawaffani ghayra maftun, ka amshi raina ba tare da na samu fitina cikin aqidata ba. Domin fitina mafi muni ita ce fitina da za ta raba mutum da imani a ƙarshen rayuwarsa. Wannan addu'a Allah ya koyar da ita ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ka rika cewa as'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani son ka a zuciyata. Allah ka sa min son ka a zuciyata. Ba shi kenan ba, wa hubba man yuhibbuka, ka sa min son masoyinka, domin son masoyi imani ne. Ba karamar musiba bane a samu mutane suna da kiyayya ma juna alhali suna musulmai. Mutane suna musulmai a samu suna kin juna, ba karamin musiba bane. Son masoyin Allah wallahi ibada ce. Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka rika roƙona in baka so na, sannan in baka son masoyina, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, in baka son aikin da zai matsa da bawa har ma ya kai ga samun son Allah subhanahu wataala. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso karshen wannan fa hadisin Mu'azu dan Jabal ne ya bada labari. Mu'azu bin Jabal sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu bin Jabal ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin ganawa yadda ta kasance tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, har ma an zo karshe sai manzon Allah ya ce masahabbai da suke zaune a masallacin, innaha haqqun, abinda na gaya muku gaskiya ne wallahi.